a garzaya a danna mana subscribing a tashar mu mai suna Rabo TV, sannan ku danna mana alamar kararrawa yanda daga mun sake za ku ji shi. Mun gode, mun gode. Yan uku da rabi? Bara an aje kudin nan ma na ga bayan gidan na wani ya ce wani ta ce wannan yanzu da kuma ciki ya shiga muku gidan cikin iyali. Ni ka ɗauka mai a can. Malam da wancan ne kuma ne ma nake ido rufe. Dan ce ne dan buɗe kila Allah. Kawo jakar nan. Dan Allah Kawo ta nan. kai hakuri malam. Kawo ta nan fa. Dan Allah kai hakuri. Ka kawo nan fa. Malam ga jakan nan ga jakan nan. Barayin banza barayin mu. Kudin gona ta? Kai da mun. To malam na ce ka mu raba kaki to ba gunna a bashi. Ai, da wato ainihin ku subscribe sannan ku